A wannan bidiyo mun kawo muku jerin wasu manyan mawakan Kannywood da suka yi fice a shekarar 2026 kamar yadda aka tsara. Waɗannan mawaka sun taka muhimmiyar rawa wajen nishadantar da masoya Kannywood da waƙoƙinsu masu kayatarwa. Na ɗaya, Nazifi Asnanik. Wani suna da ya dade yana haskawa a Kannywood. Nazifi Asnanik, gwarzon da ya kafa tarihi da waƙoƙinsa masu armashi. Na biyu, Nura M. Inuwa. Idan ana maganar waƙoƙin soyayya masu taɓa zuciya, dole ne a ambaci Nura M. Inuwa, sarkin salon soyayya a Kannywood. Na uku, Umar M. Sharif. Ga muryar da ke sa zuciya natsuwa, Umar M. Sharif, ɗaya daga cikin manyan mawaƙa da suka fi ɗaukar hankali a wannan zamani. Na hudu, Ali Jita. Salon zamani da ƙwarewa a haɗe, Ali Jita, gwarzon mawaƙi da ke jan hankalin kowa da waƙoƙinsa. Na biyar, Hamisu Breaker. Matashin da ya mamaye zuciyar matasa, Hamisu Breaker, mawaƙin da waƙoƙinsa ke ta yawo a ko'ina. Na shida, Fati Niger. Muryar mace mai ƙarfi a Kannywood, Fati Niger, wadda ta tsaya tsayin daka a masana'antar waƙa. Na bakwai, Abdul Smart. Sabon haske mai tasowa, Abdul Smart, mawaƙi mai ƙoƙarin kafa sunansa a cikin manya. Na takwas, Naziru Sarkin Waƙa. Sarki a fagen waƙa, Naziru Sarkin Waƙa, wanda sunansa kaɗai ya isa ya jawo hankali. Na tara, Lilin Baba. Salon zamani da jan hankali, Lilin Baba, mawaƙi da ke burge matasa da sabbin waƙoƙinsa.